Assalamu alaikum mai saurari, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Kalar Tawuwar. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Kalar Tawuwar babi na 13. Hawaye ne ya fara zuba daga idanta, wanda na san bai wuce murnar gani na ido biyu ba. Ni kaina sai da nayi kukan zuci dan ga yar uwata, ina ji ina gani, amma ba halin kula ta bare hirar sam. Kai baby, ke kuma daga zuwa sai kuka? Gyara zama ta yi tana goge hawayenta. Yayi Sadiqa, ba za ki gane ba ne yadda na shago da sis mu yi fada mu shirya yau, a ce san maganar ta ma ba zan ji ba. Kuma ki duba yanayin da take ciki. Tausayi sosai ta ba mu, dan har na manta ni ce ake tausaya mu, na koma tausayin yar uwata gaba daya. Hira sosai suke, wanda ina jin daɗin hakan yadda suka fara shiri sosai, abin ya min daɗi. To me yar uwa, kin shigo kin bar miji a waje shi kaɗai, maza ki tashi ki je ki shigo min da shi. Turo baki ta yi da alama zancen umman ya ɓata mata rai. Yoshi mace ne da zai yi ta bi na, ai mun yi zai wuce ne, gurma ta tsaida shi. Ta ƙara shi maganar da tsaki. Hawa baby na, je kiki shigo man da siriki na mana, kin san yana da amfani sosai a gidan nan, ko kin manta ne? Aya tashi ki je yar lele na. Tashi tai tana kunkuni ta fita. Hawa Sadiqa, kin zo kin sa ta gaba sai ka ce mai daukar karatu. Kuma kin san ita ba wani amfani gare ta ba a yanzu, bare na ce za ta shiga kitchen ki tashi ki je maza. Sosai maganar umma ta taba ni, amma ba halin da zan nuna hakan ne gun Sadiqa ma. Haka tana ji tana gani ta bar ɗakin. Kina bi na da ido, amfani gare ki yanzu? Je ina ta murna kin dawo, ashe abin naki da saura, Allah ya baki lafiya. Ko da yake ma ke kika jawo mu kanki, ke uwar taurin kai, yanzu kika amince, ai mun huta. Allah dai ya kyau. Sallamar su baby ne ya dakatar da ita, ta fice banda hawaye ba da bakin ciki ba abin da ke damuna. Gashe ta haidar yayi nan, haba ko kaifa, sai ka ce bako, yanzu a ce gidan nan ne ba za ka iya shigowa ba sai an shigo da kai. Haba haidar, so saka yayi, amma ya kasa ba ta amsa. Yawwa dama da kwai sakon da nake so na kira ka, ina bukatar kuɗi sosai, don haka ka ba baby check ta turo min. Kallanta yi da alamar mamaki, umma ai na ga bai fi sati ba da kika sa na turo miki. Lallai haidar, ashe baka da kunya a gabana, gaban sis din kake so ka yi jayayya da umma? Iye, sai kun fito. Dariya umma ta yi, a'a karki mai fada, ai gaskiyar sa ya fada, amma a dai bayar din da bani da bukata ba zan nema ba ko. Dana sai kun fito, tana kaiwa nan ta fice. Sorry baby, ban san ran umma zai bace ba. Hararar shi ta yi, dama ka sani inda wannan mummunar yayar ta ka ce ai ba za ka tam. Sai a lokacin ta tuna da ni da ke kwanta a ɗakin, wanda ban da hawaye ba abinda nake. Baby ka gaisa da sis sai mu wuce. Yayi mamakin sayin nata, sai dai tunawa da yayar ta gun ya sa ya fahimce ta. Sannu sis, Allah ya ƙara miki lafiya. Alhamdulillah, yanzu kina gani a hankali komai zai sauka insha Allahu. Yana kaiwa nan ya tashi da niyyar fita. Baby sakon umma fa. No karki da mu, zan turo Malam Isa driver da shi dan na gan shi kofar gida. Okay to nagode. Har dan zaro ido yayi kin wai, baby ke mai godiya, bayan hakan bai taba faruwa tsakanin sa ba. Haka ya fita, har tana mai a dawo lafiya. Neman guri tayi ta zauna. Suski yi haƙuri, na san kin ga sauyi ga lamarin umma. Ni kaina na rasa gane kanta gaba ɗaya, bare ke. Amma in kin samu lafiya ma tattauna. Yanzu ba abin da ke damuna irin abin da ya kai ki ga wannan ciwo mara suna mara ainihi. Bayan kin fita lafiya daga reception ke da yaya Salman, dan na ga time ɗin da kuka fita. Abubuwa da dama sun faru kan halin da muka ji ki. Dan wai ihun ki kawai aka ji. Yan kusa da kofa don munan ciki, ba ma jin komai ban da kiɗa. Sai shigowar yayi Salman cikin filin, maka ankara daga kan shi, ka san yana cikin tashin hankali. Da farko da ya shigo, kasa magana yayi, banda taba mutane da yake yana nuna musu waje ba abin da yayi. Da ƙyar ya iya buɗe baki yayi magana, nan muka yi waje gaba ɗaya, aka zuba miki ruwa shiru, aka yi miki fifita nan ma shiru da ba sauki. Ba shiri muka kwakwashe ki zuwa asibiti, wanda nan ma Doctor sun yi iya kokarin su ganin kin dawo normal, amma abu ya ci tura. Bikin ma mun so a daga, amma sun dadin su an tura kayayyaki, haka dole akai.
Nakan zo na duba ki duk kwana biyu a asibiti, na yi ta surutu ba ki ji na bare gani na san. Bayan wata biyu ne ma muka samu wani dokta ya ce ba na asibiti bane, a dawo da ke gida a dinga miki karatun Qur'ani, ana hadawa da rubutu ana shishshafa miki. Haka kuwa aka yi, ana ta abu daya shiru. Karshe ranar mumin siya ya Salman suka zo har da dalin su duba ki, sai dai an rabu cikin bacin rai. Dan umma ta ce Salman ya sa ki a halin da kike ciki, ko ya shiga wata kungiya tunda an ce shi ya fita da ke daga nan kika fadi. Shi kuma ya ce wani ne ya zo gurin kina ganin sa kika fadi, daga nan da ya tafi kiran mutane ba a kara ganin ki ba. So sai umma ta masu cin mutunci ta uwa ta uba suka rabu da mummy. Ranar da mummy ta ce dalilin ita umman kike cikin wannan halin, sis banda abun mummy duk abun umma, ai ba ta so ta ganki a cikin wannan mangun yanayin ba. Ita fa ta haife ki sun dai yi mummunan tsone-tsone wanda har yau ba mu san da hakan ba tsakaninsu. Allah dai shi kyauta. Dan mummy ta ce a gidanta har wanka da jini ta maki akan yaya Marwan mijin antin Ruqayya. Abin da bai yi kyau ba, saboda abin ya taba har da su Hajiya da su Mama. In fact hatta ya yi Sadiqa da ya yi Yusuf, amma mu dai ba mu san asalin gaskiya ba. Kusan kowa ke yake jira ya ji gaskiya. Allah dai ya baki lafiya sis, ni fata na kenan. Ba abubuwan su mummy ba, bara na je na dubo ko yayi Sadiqa ta kammala girki, yunwa nake ji. Tunda ta bar ɗakin nake cikin damuwa kan abubuwan da ta faɗa min. Allah sarki yayi Salman, in ba so ba a ce har yanzu yana kira na, wato boye min yake da safi idan kar na ce bai zo ba. Umma, umma, ni kuma kalar tawa uwar kenan. To Allah ya shirya ta. Wayyo anti Ruqayya, koya suka yi wannan batun? Oho, ko yayi Marwan ya dawo hayyacinsa shi ma? Oho, kai duniya. Gaskiya umma, abin da yake a gidan nan ba kyakkyautawa, ta faɗa tare da zumburo baki. Ki dalla rufe mun baki, ki ban sako na da nama haidar magana ɗazu, shi kawai nake bukata. Bibi kallon umma ta yi cikin mamakin halayyar mahaifiyar ta don san ba ta kyautawa. Ya umma, banda abin ki Isis yarki ne ta cikin ki ita ma, amma duk kin tsane ta, ko dai baki kika haife ta ba. Yadda umma ta jiyo cikin batun rai, sai da hanjin cikin ta suka faɗa. Ai ba ta yi wata ba, ta bar ɗakin. Ai da kin tsaya mara kunya kawai, ka ji yarinya na son kawo min shirme. Ita ƴar uwar taki ba ita ta jawo ma kanta taurin kai ba, amma ai ko gobe ta dawo hayyacinta ta amsa buƙatu na, dole a tafi da ita. Sai ka ce ba ni na haife ta ba, ko da yake garan ubanta ta yi. Ci gaba ta yi da surutun ta har baby ta fita ta karɓo sakon. Umma ga cik din nan, in ya so sai ya Suleiman ya ciro miki zuwa gobe, amma ki ajiye min tati ke please umma. Hararta umman ta yi ungan da ke, banda shirme mu yi amfanin sa miki shi a hannu da nayi. In dai ba za ki iya juya shi ki karɓa abin da yake so ba, iye. Ringin ɗin wayar baby ne ta katse masa zancen da suke. Kai ga wannan sakon, ni wallahi na kusa daina amsa kwal ɗin shi, a dole nake ɗauka fa umma. Hararsa umman ta yi tun da ke sakare ce, ai sai ki ƙwaya ki amsa kwal ɗin, sai na ƙara miki karatu, na ga alama kin fara sauya hali. Komai baki so, barkanku da hutawa. Cikin waɗanda yake mabarkar ba wanda ya kalle shi. Hakan ya sa ya wuce ɗaki kai tsaye ya bar su, don inda sabo yanzu ya kamata a ce ya saba. Don san anti Ruqayya ba ta rage komai gunci mai mutunci ba sam. Kai anti, me yasa har yanzu ba za ki ma yaya Marwan haƙuri ba, bayan kin san duk abin da ya yi ba a hayyacinsa ya yi ba? Kawai Ruqayya ta faɗa ba tare da ta ba Hafsa amsa ba. Jiya mun yi waya da Sadiqa, take faɗa min Rabi ta farfaɗo don tana iya gani. Kai anti, masha Allah, amma na yi murnar hakan sosai. Suka ɗan yi shiru na wani lokacin. Gobe za ki shirya mu je na duba jikin nata. Zaro ido Hafsa ta yi, don ba ta taɓa zaton anti Ruqayya za ta ƙara son ganin Rabi'a ba. Me kike zaro ido? Abin da ya faru ba zai sa ni zuwa duba ƴar uwata ba, ko ba kuma ina da tabbacin abin da ya faru ba laifinta ba ne. Haka na tabbatar ba da yawunta ba, don Rabi'a ba za ta taɓa cin amanata ba. To sis, Allah ya kai mu. Tashi anti Ruqayya ta yi don shirya ma mijin nata abinci, don duk da rashin kulawa sanda take bai hana ta yi masa hidimomi kamar yadda ta saba ba. Shi ko Marwan abin san bai damunsa, don tabbas ya san me yasa Ruqayya ke mai abin da take mai. Ba shakka ta san ina son Rabi'a, ko banda asirin da aka min tabbas. Karar nokin a kofa ya sa ya dawo daga tunaninsa, ko ba a ce mai ba abincinsa ne ya yi radi, don ba ta faɗa mai sai dai ta mai nokin. Ke zauna mu tattauna maza-maza, dan kwanakin nan ba na gane miki san baby. Sun koyar da kai baby te, amma kamar tambayar ki abu na yi ko? Yi wallahi umma, ba abin da yake damuna, sai dai ina ji na kamar ba wanda ya kai ni laifi a duniya. Ki duba irin girman laifi na umma, na yi ciki ba aure, sannan na auri wanda ba shi ne uban abin cikin ba. Gashi kuma na yi mai asiri, sannan still ina hulɗa da ɗan uwansa.
uban abin ciki na wallahi umma sometimes nakan ji ne kamar akan kaya umma kwanakin nan wasu abubuwa ina yi ne a dole amma ina son bari sun na ijiye komai ne nemi gafarar su wallahi ke wata kurin tsawa umma ta daka mata me kike nufi kina nufin kina son ki tona mana asiri ko ni ce ki tona mun karki kuskure ki yin yin abu makamancin wannan kina jin tsoro ko wani abu ki cire wannan ba komai ba abinda zai faru kin ji ko baby dai shiru ta yi ta kasa cewa komai ita kanta tana tunanin yadda karshen abin zai kasance amma tana cikin damuwa da lamarin baby ki fito an aiko yaro ya fada miki an so daukar ki yayi saddiqa ce ta fada hakan hakanan suka yi sallama sai da tabiya ta yi min sallama kafin ta tafi yayi saddiqa ko duk ta shiga cikin damuwa da tashin hankali sai dai ta rasa da wa za ta yi sharan abin da kunnuwanta suka jiye mata sai kawai da komowa take ina ga rabi a zan fada ma ko zan ji sauki duba lokaci ta yi ta ga 8 da rabi ta san tara yayi Suleiman ke shigowa hakanan ta hakura da komai ta yi fast din mu nan ta yi ta surutun ta tana ban labari ba halin na tanka amma abin ya daga hankali tana nan har yayi ya dawo da yake dama sai ya duba ne yake shiga fast din su anan ya tarar da ita suka sauya hira abun gwanin sha'awa da alama ba matsala tsakanin su to mai saurare bari mu dakata anan sai shirin mu na gaba domin jin yanda za ta kasance.